saboda haka sai ka dage sai ka tashi tukuru da azumi wa diyawa wal alhamil wal murdi'a alhamil mace mai ciki wanda ta ji tsoron abin da yake cikin cikin da kai ya samu larura tsohon ciki ta kusa aiwa daga ba zan ta iya ba azumin wannan saboda idan ta yi azumin wannan cikin nata zai samu rauni ko ya kai ma har ya zube ko ɗan da yake cikin cikin ta ma ya mutu da mai shayarwa idan ta ji tsoron ɗan jaririn nata ba zai samu abinci ba ɗan jariri gare ta ɗan ƙarami ƙwarai safo aiwa to wannan su biyu an ba su zaki in ma su ciyas in ma su rama azumi in ma su ciyas in ba su ciyas ba cidawa ta mutu da ake badawa to idan watan ya ƙare sai su rama azumi lokacin da suka samu kansu na gaba shine almajnun wal gulam mahaukaci da yaro ƙarami mahaukaci bai azumi alƙalami ya sauka da kanshi kuma in ya warke khilaf ke da kai na malamai wasu malamai sun ce ya rama amma faɗa ingantatta wanda aka ce ba zai rama ba saboda mutum ya yi zama hauka shekara goma ko shekara ashirin in ya warke ka ce mai azumin shekara ashirin a kanka a gani sai ka hauka cewa daga zuwa sai ba a nan to ka gani addini kuma sauƙi gare shi haka nan yaro karami wanda alƙalami bai haukan shi ba al-gulam amma ana matuƙar ƙoƙarin koya ma yara azumi don daga sun balaga sun saba a koya musu ko da azumin moɗa ne ya yi malam Bahaushe azumin moɗa ka san azumin moɗa a ce musu ruwa ko ake sha ba a ce abinci yaro ɗan shekara bakwai takwas ana koya mishi azumi ko kuma in yaro ne ƙarami in ya ciwuya sai a tura shi ban ɗaki a ce da yake wanka wanka ne zai da shi da ruwa a wanda yake ana koya musu kenan yana warwarewa ya wuce shekara goma lokacin nan ya san menene azumi nawa kenan muka zana nawa muka zana muka ce da wari mai haila da mai biki mai ciki tsohon ciki da mai shayarwa muka ce da mahaukaci da yaro nawa kenan sai almusafir wal marid almusafir man kana minkum maridan aw ala safarin Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra an ba su raqusa mai bulaguro bulaguro na shara'a shara'a ta kama shi ba zai je ba wani bulaguro na iskanci ko abin da babu shi a shara'a kawai zai je bulaguro na saban Allah ba bulaguro ba aji wanda ya kama shi kawai bulaguro ne takanna ya tashi dan ya je saban Allah kaga wannan asalin bulaguro na shi haramu ne ballantana a ce alo an yaye mai azumi mai bulaguro bulaguro na shara'a da shi ne wanda bai yadda lahiya rashin lahiya wanda ake kamar warkewarta su biyu kenan su kuma wannan rama azumi za su guda nawa kenan takwas sai mai cutar ƙishirwa da mai cutar yin abinci shi likita ya duba shi an duba shi da kyau an ce wannan bai yi in awa biyu misali da shawarwa akwai wannan cutar kuma akwai wanda bai yi iya ɗan lokaci awa ɗaya ko awa biyu bai ci abinci ba mai cutar wannan ko ma wace iri ce ko estomac ce ko me ya ta yi ƙarfi amma ba estomac da ake kirkiro da ba a watan Ramadan shi ne wanda an tabbata ƙwararru sun bincika ƙwararru sun bincika an tabbatar da bai ya iya lokaci bai ci abinci ba to wannan shi ma suna daga cikin shi na faka zai yi ciye su wata su nawa kenan goma sai na gaba shi ne al'ajus tsoho wanda ya yi rauni tsoho da bai iya ɗaukan azumi shi ma wannan da tsohuwa duka ɗaya ne amma illa ɗaya ce ta tsohuwa ce kenan nan mutum guda ne aka zana saboda ajus kawai kenan shi ma wannan ciyaswa zai yi na ƙarshen su shi ne mai martal hikima mai cutar kwaɗuwa mai falfaɗiya
nan da nan ya fadi nan da nan ya fadi da ya fadi ya tashi ya sai ya ci abinci shi wannan mutane guda 12 sune aka ba uzuri na shan azumi idan baka da ciki to baka da uzuri na shan azumi sai ƴan uwa a gurguje me ya kamata mai azumi yayi mai azumi ya kamata yayi azumi da idanuwan shi ya kamata yayi azumi da bakin shi ya kamata yayi azumi da kunnuwan shi ba da ciki da yunwa da kishirwa ba kadai ake azumi annabi sallallahu alaihi wasallam yace yawa daga cikin masu azumi ba su da riba komai sai yunwa da kishirwa saboda ba su yi azumi da bakin su ba suna azumi sun je sun zauna fada babu abin da suke yi sai cin naman mutane suna azumi sai kuri kulla ma mutane ƙarya da sharri da kirbibi su zagi wannan su kulla ma wannan sharri kuma suna azumi ba su kulle bakinsu ba sun yi azumi da idanuwansu sun ƙi yin azumi da idanuwansu kallon fulafulai daga wannan kulim sai wannan kulim arewa to wantuko daga arewa to wantuko sai wannan tasha sai wannan tasha sai wannan tasha ya jama'a malamai sun yi bincike akan cewa tasha arewa to wantuko irin annar da ta kawo a cikin tarbiyya ta iya musulmi ta yi gyaran da ta kawo ta wargaza tarbiyyar mutanen Hausa yara ƙanana yanzu abinda ta ba su sani ba sun sani yara ƙanana wasu kuma suna ga wannan fulafulai kamar abin da gaske ne hal a je a fara kisa nawa yaro ya kashe yaro saboda irin wannan fulafulai nan ba da daɗewa ba wani yaro ya kashe wata yarinya a nan ta sawa ko wannan satin da ya wuce wani ya kashe matar shi a nan da magaram ya iske ta tare da wani ya kashe ta kwanaki nan wajen hila madunguza wani yaro ya shaƙe kanshi ya mutu yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 11 ne ko 12 duka wannan abun me ya kawo shi kallon fulafulai ji suke da gaske ne shi kuma ba da gaske bane ba ƴan neman kuɗi ne sun yi an ba su kuɗin su suna cikin gidansu suna barci da kuma kana nan kana kuka kana ɗaukar misali ta wurin da su tarbiyya saboda haka a yi hankali azumi ba da baki ba da yunwa da ishirwa kaɗai ake yin shi ka yi azumi da ƙawahuwanka ya sai bawan Allah kada ka ɗauki ƙawahuwanka kullum kai ne gurin da Allah baya su ka tafi inda Allah ya haramta kuma ka yi azumi da kunnuwanka kai ya zamanto kai kullum ganga music amore amore a ci daɗi kana azumi kuma kullum music kake saurara wallahi kai asara gara ka saurari Qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama yace la yastami mizmarain fil qalb mizmar innan guda biyu ba su haɗuwa a cikin zuciyar mutum guda shine san jin Qur'ani da san jin kida idan ka ga zuciyarka kidi take so da shi to ka tabbata zuciyarka ba ta san jin Qur'ani ba za ka iya awa guda ba kana sauraron Qur'ani wata ne na Al-Qur'ani ka sama kanka wuri na karatun Al-Qur'ani awa nawa ka ba Qur'ani a kullum awa nawa ka ba Qur'ani a cikin awa 24 ka huta awoyinka na barci da awoyinka na zuwa aiki nawa awa nawa ka ba Qur'ani akwai bayin Allah wanda duk kwana ɗaya biyu ku sai sun saukar Qur'ani kana ina suka dai da gara basa suka kwashe lada idan mutum yana so ya saukar Qur'ani so ɗaya a wannan wata duk bayan sallah ta farilla zai karanta shafe guda hudu kashi wasu wanda suka tsaya suka kirkiro suka daidaita suka bincike ba suka kirkiro suka bincike akan yaya za ka yi sabka duk bayan sallah ka karanta shafe hudu na Qur'ani shikenan takarda biyu duk bayan sallah asuba sallah azhar al'asr magriba isha ka karanta takarda biyu za ka yi sabka guda ta Qur'ani wata yana karewa in kuma sabka biyu kake so ka yi ta Qur'ani a cikin wannan wata duk bayan sallah takarda hudu zaka karanta takarda hudu shafe nawa kenan shafe takwas duk bayan hudu sallah kaga an taimaka maka na kama kai dai wasu daga ciki za su gama
kuma da azumi da sallah yawan sallah tashi da dare yin salloli ba azumin ba kai ka gama shi da ibada wanda take yace wasu za su gama da azumi da nafaka ciyarwa suna ci da bayin Allah duk iya adadin mutanen da ka ba abinci suka sha ruwa da abin da ka ba su iya adadin ladan azumin da kake da ka ba ni misali idan mutum ya ci da mutum goma ko ya ba mutum goma ruwa suka sha ko da warogoro ne suka sha ko kunu ko wani abinci ne sun yi azumi to dukkan mutum goma wannan sai an ba shi azumin mutum goma kuma da azumin shi a ran nan to ina wanda ya azumi wanda ya ci da mutum 20 ina wanda yake ci da mutum 100 kullum cidawa a cikin wannan watan tana da muhimmanci tattare na kankanta abu ba da Allah zai baka mana kasa ma domin sadaka dukiya ba ta taba raguwa ba dan ana sarka da ita haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu za su gama aikin azumin su da itikafi menene itikafi barin duniya komawa ga Allah zaka tattara ranka takab ka koma masallaci kuma masallacin da ake sallar juma'a domin kan sallar juma'a ta kama ka kai kana wani masallaci zaka tare a masallaci babu abin da kake yi daga sallah sai karatun qur'ani sai barci sai lokacin abinci yayi kai abinci itikafi kenan ka iya yin kwana da ka iya na kwana biyu ka iya bakin iya abinda Allah ya baka sa annan kwana goma sai itikafi kenan komawa ga Allah amma ba ka je itikafi ba yawa daga cikin shabab samari Allahu musta'an za su shiga itikafi to sa ko daba ce aka je a guri ka ga su suna itikafi suna yi da mutane ka ga suna itikafi babu banda yi da mutane da giba da raka da tsegumi babu abin da yake gaba su wasu da rajiyoyin su masu kezuwa ana kudewa an yi da BBC a goma Amurka an yi da Amurka a goma Jamus an kudu ga su nan dai kuma ya ce itikafi ya zo itikafi ka zo haka wanda ya yi itikafi wa ya yadda duniya ne bayan shi ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala wasu za su gama azuminsu da addikir yawan ambatan Allah hailala da sabini komawa ga Allah istighfari yawan istighfari ga Allah yawan komawa kuma su dinga ji a jikinsu kalmar istighfari ya dan uwa musulmi ba karamar kalma bace babu abin da za ta dosa da istighfari sai ka ga bayan shi biiznillah istighfarin nan yana rosa babban zunubi wanda Allah ya ce ka mutu kana yi huta zaka shine shirka amma yin istighfarin ne mutane har yanzu kokwallosu da zuciyarsu bata kai ba lokacin da zaka ce astaghfirullah ka sa a ranka shi Allah babu abin da ya gagare shi babu abin da ya gagare shi kuma komawarka zuwa gare shi kuma yana san haka astaghfirullah tana rushe duk wani zunubi ka yi kwami ka ji a zuciyarka lokacin da kake roƙon Allah da astaghfirullah kada ka kuskura ka sa a cikin kwakwalwarka cewa zunubin ba da kai ba bane komin girman shi ko wane ne shi wannan kenan yawar ta istighfari ga ubangiji ku kuto zuwa gare shi inna rabbi rahimu wadud shi ubangiji rahimu mai tausayi ne kuma abun soyuwa wasu suna gama azumin su da zuwa umara su ta yi tsaye umara ga ɗakin Allah su je umara ta fi ramadan umara a cikin watan ramadan ta adilu hajjal daidai take da aikin bashi to ka gani ka je ka yi tawafi ka yi safa da marwa ka sha ruwan zamzam ka zauna gindin ka'aba ka yi ta roƙon Allah wasu suna gama aikin su da afu fi tijara rangwame a cikin kasuwar kada ka ce kai wai musum ne ya zo na aikin na azumi ka daga kayan abinci ka sa tsada a ina arrahimuna yarhamuhumur rahman
يرحمه من في الأرض يرحمكم من في السماء ما ستوسعي الرحمن مبوبم متوسعي من رحمة الله شيء تجيب توسعي وسوف تقام وإن سكي بس بس كل كسا شيما الله سي سوف تقام وجد توسعي باين الله سي الله يتوسعي ينفو إن كان سو الله يتوسعي ينكا كما كجند جند توسعي مدعي كما تأي أتكر رمضان كرجع ما كنت أبنتي كرجع أبنت مطالعة سكي أمفاني لشيدي وبارك الله بديبا domin ka samu rahmal Allah ka samu Allah ya sauke sai ka wasu kuma za su ƙara a cikin Ramadan sun su da halartar majalisul ilm halartar gurin karatu da gurin tafsiri da ake karatu Qur'ani ana fassarawa da duk karatuttuka to wannan ayyuka su ne za ka tashi da su a cikin Ramadan babu zancen kawai kana azumi ko ka dau hutu ka je kai kabarci ko kuma ka guni kana barci kuma in ka tashi kai dai da mutane duk wani sabon Allah ka san kuma shi za ka yi wannan azumin ka bai biya ka ba kuma baka ribanci botar Ramadan zaka dau niyya cewa duk wani alkhairin da ke cikin Ramadan sai ka dau tsoro sai an yi shi da kai da karshe sai nasiha guda biyar wanda duk wanda ya kuskura ya ga dan gidansa a cikin irin wannan abun to ya tabbatar da dan gidan nan nasu ya kama hanya Allah ka sai a kiyaye duk wanda ya kama wannan abubuwan guda biyar samari ne ko babba ne mace ne ko namiji ne to ya kama hanyar halaka gaba daya abu na farkon su shi kuma wanda ba a so a lura da kyau su ne idan mutum baya halartar sallar jama'a rashin zuwa masallaci da sallah tare da jama'a maza a masallaci aka san su sallah tare da jama'a mata ne suke sallah a gidajensu duk sallah kowace tun daga asuba kai matukar kokarinka kuma ba sai a Ramadan ba dai yanzu Ramadan zai koya ma rukun sallah ta jiya da yi sallah asuba da ta yi sallar azhar al'asr magriba isha duka duk sallar da ladan yana cewa hayya 'ala salah ku bi gaugawa zuwa sallah hayya 'ala falah ku yi gaugawa zuwa neman rabo babban rabo maza duk abin da kake ka tsaya ka yi alwala sai masallaci to duk wanda bai yi zuwa sallah ya kama hanya halaka eh kenan abu na biyu duk saurayin da bai yi da malami bai yi zuwa karatu daga ka neme shi kai abokin shi ku je ku dauko karatu ko ku je ku saurari karatu duk yanda za a yi sai ya sallabe ma ya tafi shi ba ruwan shi da karatu abu yana bani mamaki wasu masu manya manya likitoci ne anan anan hospital da sanda nan hospital ta da magara sai sun yi da karatun sulagan su duk da murece sun dauko da tafi su suna nan gurma nan babba suna daukan ilimi sun yi karatun na barikin suna aiki kuma suna neman na aljanna Allah na lahira duk da murece to ka gani ka sa ma kanka lokacin daukan karatu kai ba kai ba karatu duk karatun da kai karkasa akan ka kai malami a ina da sauranka yanzu ne za ka yi karatu ka nemi inda za ka je ka karanci sunnar annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam abu na uku shine rashin sana'a kuna gani yadda duniya tamu take a yau saurayi ba shi da sana'a ga kayan sallah yana daya izini yana so yayi ga wani can ya sa takalmi yana so ya sa ga ƴan mata sun sa shi gaba kudin barka da sallah kudin kayan sallah kudin sukari kudin milele ya kuke gani ya zaka fashi yan zai shiga sace sace eh mana ga bukatu kuma ba sana'a sai zaman kashe wando a zo hili a kan wada ba a yi ta hira a yi ta cin naman mutane kuma cikin azumi la hawla wala quwwata illa billah kuma wani ce azumi yake kuma ya ki tashi yayi sana'a kai tala suru tashi kai sana'a eh mana wannan shine alan koso solo biyo tashi kai sana'a kowace iri ce kuma kada ka rena sana'a kun bi cece sana'a kai tunani ba kana da hankali ba kasuwanci ne za ka yi miye za ka yi ka tashi kai sana'a ka tashi kai sana'a ba haka ba sabon suka yi a rayuwa
خير الجيل هي ينجيل وندي رأيو تارد الله محمد صلى الله عليه وسلم سنتاش نيجا كراتو دك أسوا هما دك كرنت أسوا سيكتاش كيسا نا كدنج الرقوع الله يقولي ما هو أين الجيلين تكنا أين سنا كل أبو كان كسنا مكا داريا أكن سنا دك أوكا كذا كريرا دا كقولي كذا مو قني أتكلم تا وترز كيسا كموس داريا كريكي هو دا كوي abu na gaba na hudu kenan ko shine idan kaga mutun ya fara dan shahe shaye da dan bushe bushe da dan duke duke da dan mi ya kare ko idan da kurbe kurbe duk wanda ya shiga wannan hanya ya shiga hanya halaka da fara dan kadan ake warawa kuma mafi yawan su zaka ga mutum abu kai ne suke sasu kamun akai wani lokaci shikenan ya zama mutumin ya bar hanya ya lalace ya ji galbe duk wanda ko ga dan gidan ku ya fara wannan shaye shayen da dan zuke zuken wannan to maza maza ku san hanyar da ku fara washi da wannan domin musiba ce muhaddarat ga sunan sun yawa yanzu a ƙasa kuma ba ku sani ba duk wanda ya dauko ta in ganja ce in kudur din ne na iblis umi nene na shaye shayen wannan na maye duk wanda ya sayo da cikin kasa da wanda ya saida ta da tabur din da ake zuwa a koyi a sunna kudi a tsaya a busa da wanda ya busa duk gaba ɗaya kowa iya da kasokin shi na nazari saboda ya shiga ya sharaka cikin bata al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa iya da zuri tun wanda ya sayo ta da fari musiba ce abu na biyar na ƙarshe shine idan ko ga mutum baya biyayya ga uwaye shi uwarka tana faɗi kana faɗi ta sa ka kafiya tana maka Allah ya isa musamman wanda zai sa uwar shi kuka ko baban shi akwai shi yanzu cikin samari kaga uwa tana kuka saboda ɗanta ya shiga muguwa hanya ya lalace wannan kalmomin da wannan magana da kukan wannan da take to ya ga bane ya talbaci wannan abubuwa guda biyar a lissace su wannan nasiha ita ce yar kankanuwa a cikin wannan wata mai albarka Allah ya sa mu yi amfani da ita mu komo kan karatunmu muka ce darasi na ƙarshe muna cikin suratul shura mun tsaya akan aya ta 39 za mu tashi yau in Allah ya yarda kan aya ta 40 mi Allah ya ce ومن يضل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين لفي عقاب مبين لفي عذاب مقيم سجدة الدعاء وتراهم وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم Allah subhanahu wa ta'ala bayan mun ga ayoyi na gaba da bayan wannan aya inda Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmil umur da zaka yi hakuri muna bayani ne akan wanda aka zalunta yayi hakuri da zaka yi hakuri ka yafe wannan yana daga cikin manyan al'amura wanda shari'a take so mun ga bayani kala-kala na hakuri Allah da yace kai hakuri shi kuma yace karama in an taba ka
كرامة وجزاء سيئة سيئة مثلها ساكي والموبو أبو موبو أبو كتم كتنشي إذا متن يماريكا الله يبقى كدام الكماريش إيه تو كاغني نبين رمواتي كي نفارن شي فارا شي لي إيه كده أما كي حقورن شي يهي كاو كما منغا كلا كلا تا حقوري با حقورن نزي كي كبدا توزرش حقورن نزي كي كدا كسكنشي da tozarta kanka mutuncinka da tozarta addini wannan shari'a ba ta yarda ba da shi domin in ka zama talasuru duk abin da aka ma nayi hakuri duk abin da aka ma nayi hakuri azo hal azo ayi wani babban abu kace salama salama shikenan kai hakuri wata rana a zagi annabi a gaban ka kai hakuri a cire qur'ani a gaban ka kai hakuri to wannan hakuri ya yake ka zama wannan rabanci ne kagani akwai hakuri yana da iyakancewa iya da iyakancewa banda hakurin da zai kai ka ga kaskanci shari'a ba ta raba da wannan domin musulunci izza ne daukaka ne zaka yi hakuri abinda bai kai ya kawo ba annabi sallallahu alaihi wasallam mai hakuri ne in dai a cikin haƙin shi ne mai hakuri ne kun ga lokacin da yahudiyar nan ta sa mai sum dadi da sa mai a cikin abinci cikin karwatan nama ya zo wuce ta yi kiran shi ba yahudiya ce ta ce ga abinci hadisi ne in ka tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya dau ya tsasa yana son gurin miski gurin karwata misali a so ya ta dawa ashe da kai wannan a ciki kuba ta sa mai sun a ciki annabi ya dauka ya ci nama shine wannan mawaki yake cewa fanada to inni la masumatun nama ya kire shi yace karkace an sa mun sum yace wa kana laha mustafa akilla annabi ya ci wa waqahu rabbu bil sharr Allah ya kiyaye shi annabi da ya gano da kun sharri da kai guba a cikin abincin wannan ya tambaye ta me yasa kika yi haka nace nayi haka ne dan in gwada in kai annabi ne na kirki Allah zai sanar da kai ba zaka ci ba kuma ba abin da zai ma in kuma annabi ne na hotiho annabi ne na ƙarya annabi ne na kawai kana jan kanka to dan ka mutu kowa ya huta ta fadi mishi haka nan yace to ni na ya ne miki bangare na shikenan annabi ya yi wata bai taba ta ba to amma iskalin da annabi ba shi dai bai ci abinci da kai sahabi guda da ya ci kuma ya mutu bishir to wannan sahabin da ya mutu kuma sai aka ce to ke kuma yanzu saboda wannan kin kashe shi kenan me za a mata kashe sai ki sai a kawo ta a kashe ta saboda shi annabi mun ya yi mata bangar kaga shi annabi din dai abu ne na kanshi sai ya yi sai ya yi halin shi ne ya biya to wannan kenan amma ita sai aka kashe ta saboda ta kashe rai to wannan kenan sai Allah ya ce wa man yudlilillah ku sani duk wanda Allah bai bashi ba ga mankatar na shiruwa wa malahu min wali ai bashi da wani wasu dincin al'amari wanda zai iya taimaka mishi min ba adi wanda ba Allah ba Allah ya ce wa tarar zalimina zaka ga azzalimai lamma ra'aw al'adaba lokacin da suka ga azaba turmuzuzi ga wuta nan a gaban su yaquluna hal ila maraddin min sabil suke cewa wai akwai wani tafarki na komawa suna so su koma ina wai su koma duniya sun yi aikin kirki rabbir ji'un Allah ka maida mu za mu yi aikin kirki ina kalla inna alliya lan musalliya fi ma taraka zan yi aikin kirki Allah a maida ni duniya saboda tashi kiyama ne tare mu ashar ne an zo an tattaru ga mutanen ta zo an kawo ta da linzami 70,000 mala'i ko wani linzami da mala'iku suna rike da ita tana ja suna ja tana halumma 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 ilayya kuzo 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 gare ni kana kallon ka ta guri yana kallon ka ga tanin ga aikin ka ga Allah ne alƙalin kuma a ranna ina Allah a maida ni zan yi aikin kirki a ce kalla al'amarin ba haka bane
إنها كلمة وقائلها magana gana ce kawai wanda yake fadi babu a maida shi Allah subhanahu wataala ya sani ko an maida shi duniya ba zai ba alkin kirki wa tarahu yuraduna alaiha zaka gansu shi Allah ana bujurto su zuwa gare ta ita wutai khashiina min ad-dul suna kaskantattu daga walakanci yanzuruna min tarafil ayfi min tarafin hafi suna kallanta daga gehe saka kallo an zo an dakka musu gaban Allah iya shari'a ga wutar nan ta zo sun sata kansu da kaskanci da wulakanci sai su dinga sata kallanta daga gehe ido suna dan leko ta yanzu can dai za a sa su ya leko dan ya kalla ya sata gai ko yanzu ya kalle ta shi ko gidan ne min tarfi daga gehe ido yake sata kallanta ita wutai wa qala alladhina amanu hatta wadanda suka yi imani sai su ce kai إن الخاسرين كادتها أقوان سكي أسارا سوني الذين خسروا أنفسهم وانا سكي أسارا راي كنسو وأهليهم دا إيالنس يوم الكيامة رانا الكيامة ألا إن الظالمين في أداب مهم ألا كسورا را للي الظالمين سنا تكين أبا أعزابا ودتكي سرمديا مكبتيا هل أول الأبادة أنا مرن waɗanda suka yi zalunci suka kawure su ne suka zalunci kawunansu da iyalansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen mu iya da gida biyu a lahira iya da gida guda a aljanna da iyalan shi su ne matan shi urbat raba rubana taraba ثلث من الأولين سقوط ما تم الجنة كو ذاك حور حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان يا توكاتا يا رتباتا إذا رمضان يزو الله يقارى وتقدم Allah dai ƙara mata ado dai kyau ta adantu Allah ya ce in diki in magana aljanna ta kalli kanta ta san lalle ta hadu ta dai kan afala halal mu'minu mu ne sun samu gobara Allah to ka gani kowa daga cikin mu annabi ya ce iya da gida guda a aljanna da matan shuhurul ain a aljanna kowa kuma iya da gida guda a wuta da balbalin bala'i da musibar da take cikin wuta. To, yanzu sai ka zaɓa wannan zaka, wani gidan zaka. Kowanne an mai tattalin gida biyu, gidanka guda na aljanna da gidanka guda na wuta. Tun daga cikin kabari za a nuna maka, in kai mutumin kirki ne, sai an nuna maka gidan na wuta a ce da baka ko Allah ya kaga gidanka. Kuma a nuna maka gidan aljanna a ce to ga gidanka yanzu in an tada kiyama shi ne mumuni zai ce Allah ya tada kiyama dijin daɗin da yake a cikin kabari zai nema Allah ya tada kiyama shi ko kafiri ya a nuna mai iyalin shi da gidan shi na aljanna da ya bi Allah yanzu kuma da bai bi Allah to ga gidan shi na wuta cikin musibar wannan za a kai shi in an tada kiyama to duk cikin musibar da bala'in da yake ciki a cikin kabari sai ce rabu la ta tubu sa'ata abada Allah kakka tare kiyamul hal abada saboda ya tsin kayo wancan gidan na musiba ne to ku koma kan aya wannan tunda kowa iya da gida biyu Allah ya ce dama wa tilkal jannati allati nurisu min ibadina man kana taqiya wannan ita ce aljannan nan da muke gada ma bayin mu wanda yake da tsoron Allah Allah ya gada ma alladhina khasaru anfusahum sukan rayukan tun da an sa shi mutu ba ya asara kan shi ba wa ahlihim sun yi asara iyallan su na cikin aljanna matan su da duk wani kayan jin dadi sun yi asara a cikin aljanna tun da wuta za su yawmal qiyama ranar qiyama ba asara ta farko kenan wasu malamai suka ce a'a ai sun yi asara iyallan su na nan duniya ahbabuhum masoyansu wa ashabuhum da abokanansu wa ahalihim
da ɗan uwansu da matansu da ɗiyansu gaba ɗaya sun yi asararsu ko kurbatun da dukkan waɗanda suke makusantansu. In suna aljanna su suna wuta, in kuma su duka suna wutai ai ba gama su za a yi suna hira suna jin daɗi sun yi asara. Kun ji yadda malamai suka fassara wannan aya, sai Allah ya ce wama kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah waman yudlilillah fama lahu min sabil. Wama kana lahum min awliya, ai ba su da wani masoya yansurunahu wanda zai taimake shi, yansurunahum za su taimake su min dunillah wanda ba Allah ba. Sun ba wanda ya sai cece ka in ba Allah ba. Waman yudlilillah, ku sani wanda Allah bai bashi wa hanyar da shari'a ya bace shi kuma wama lahu min sabil, ai ba wata hanya wanda za ta cece shi da kirki. Sai kaka gaba, istajibu li rabbikum min qabl an yati yawmun la maradda lahu min allahi ma lakum min malji'in yawma idh wama lahum min wama lakum min nakir. Allah ya ce istajibu li rabbikum, ku amsa kiran ubangijinku ba, ku amsa kira ku yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Min qabli an yati yawmun, kamun wata irin rana za ta zo muku, la maradda lahu min Allah, wadda babu wata tafarki daga gurin Allah, alƙalin Allah ne kuma gurin shi za a tsaye, babu zancen a koma. Yace kuma malakum min malja'in, ba ku da wani gurin da za ku ɓoye yawma idin a wannan rana, wa malakum min nakir, kuma ku kuji sabab ku yi da inkarin abin da aka ce. Kafirai za su ce su mummunan wannan, ba zuwa ba suka tantance ce sun yi tauhidi sun yi la ilaha illallah suka shiga aljanna, mu ma mu je mu ce ma Allah wallahi ma ba a sharakana, mu ce ba mu yi ba shirka mu ma a sa mu aljanna. Wannan inkarin nasu ya musu amfani, baya musu amfani, suna zauwa daga sun faɗi, sai Allah ya ce sai a liƙe ba ku ba kuna nasu baki ƙayya, sai wato kallimu na aidihi mu ta shahadu arjul hubi ma kanu yaksibu, hannuwansu su faɗi abin da suka yi, ƙawahuwansu su shaida da abin da suka aikata. فإن أردوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, fa in aqradu, idan suka bujurce suka ki biyayya gare ka duk abin da suka faɗi suka kiya, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, to kai ba mu aiko ka ba mu kiyaye su, ba mu aiko ka ba lasta alaihim bimusaita, kai ba mai tilasta musu ba ne, shi kenan kasi. Akwai ranar ƙindilalanci ya ji malam Bahaushe, yaushe ne raddami? To a nemi dillali a rasa, eh dillalin riguna kaka rigar sarki wani ya sace ta, ka gani kowa tserewa zai ko. To Allah ya ce kai kale su idan sun kiya, in alayka illa albala, ba komai ke kanka ba sai ida sako, kuma annabi ya ida sako, ya ida sako sallallahu alaihi wasallam rana arba ya juyo ya tambaye jama'a ya ce musu ala albalat na ida muku sako, suka ce ballat sai ya rasulullah, ka ida sako ya rasulullah. Annabi ya ce bali ballibul hadirul gai, to duk wanda yake nan a yau ya isar da sako ga wanda bayyana ga wanda ba a yi shi ba ma a gaba har tashin kiyama. Annabi ya ida sako a lokacin Allah ya sauko aya ya gaya mu lalle annabi ya ida sako. Allahumma akramtu lakum الإسلام دينا. Sempre quando
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yayi da sako ya dace gare ka ko ka dauka ka bi ko ka butulce shi dai babu komai akan ma'aiki illal bala sai yi da sako kuma yayi da sako illal bala wa inna idza azaqna azaqna al-insana minna rahma Allah yake cewa idan muka dandana wa irin nan na mutum wata rahama muka bashi da dukiya muka bashi komai abin da yake so fariha biha sai dinga jin dadi jin dadi wa in tusibuhum sayi'atun kun kuma mugu abu ya same shi kuma qaddama al-ayyib shi kuma mugu abu yana zawa dangane da abin da aiki hannuwan ka saka aikata inna ya sala ka ko ka irin nan mutum mai kafa jama'a ni'mal Allah ne ka gani Allah bai canza ma ni'ma da ya baka sai in kai ka canza da kanka duk ni'ma da ya baka ka dawoma akan biyayya shi ni'man nan ba za ta sauya ba eh inna Allah la yughayyiru ma bi-qawmin hatta yughayyiru ma bi-anfusihim Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya canza abin da ya ba mutane sai in su mutane sun canza sun butulce sun jagalgale sun lalace sai Allah ya kwace ni'imar da rahama ta ba su su ma ya ɗanɗana musu azaba sai Allah ya ce lillahi mulku samawati lillahi mulku samawati wal ardi yas'aluhu ma yasha ya'lamu liman yasha'u inasa wa ya'lamu liman yasha'u dhukur annabi ya ko kiyashi gaba daya maza ne a
wuce bumbuk duk ranan wa inada ko kuma ya gama mai maza da mata kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi iya maza da iya mata iya shi nawa guda bakwai ne maza nawa maza uku dawa dawa Abdullahi da Al-Qasim da Ibrahim mata nawa ne mata hudu su alele Fatima da Zainab da Ruqayya da Ummul Kulthum iya shi gaba ɗaya iya Khadija ne matan shi banda guda wane ne Ibrahim wace ce kuwa shi Mariya da Kibtiya su kuma shidda iya wane ne iya Khadija ce binta Huwaila Allah subhanahu wa ta'ala ya gama ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya maza da iya mata waye shi azuman ya sha'u akima Allah yana sa wanda yake da ma ya zama bakarare ko kuma bai yadda da kuma annabi Isa da annabi Yahya duka basu da iya haka Allah yayi innahu alimul qadir lalle Allah masani ne mai iko a sa duka ko sai Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahana min wara أرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أرسلنا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عباده ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور الله يأتي وما كان لبشر أن يكلمه الله أن يكلمه الله أي بهكما شيء قبتون بعد أن أدم وأن الله يمشي مغنى إلي كري يجب مغنى حيث الله بهكما شيء بعد babu wanda Allah ya ma magana ya ganshi gurbuzizi a nan duniya illa wahayin sai dai daga hanyar wahayi aw min wara'i hijab ko daga bayan wani shamaki kamar yadda aka mawa annabi Musa alaihi salam saboda annabi Musa ai da yaji magana annabi Musa sai ya ce ya Allah ina so in ganka to sai Allah ya ce ba zan tarani sai Allah yake so ya jarabta annabi Musa sai ya ce to walakin nuzura illa lijabal bal istaqarra makanahu fasawfa tarani ya ce to ko da dutsen na kusanka idan dutsen ya tabbata a gurin shi to za ka iya gani na sai aka yi kaka فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا لكن لوكا جند الله يأد توسن ولا حسنش كأن زوا دوسن سيدوسن يزمكاري يواسي يزمكاري انك أن حسنش كورمش موسى يوكوات سعقا يابوتو شيكنا يقوم عليه الله يتهدش يتهدش يا إيش فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين الله يتهدش يتهدش فلما أقول لك سبحانك تبت إليك الله يتهدك ألا ناتوبة ناتوبة سواء كريكا نين فلما مؤمني أول الوقتين نين فلما مؤمني إيمان أغني فاق جنن الله وين يوارك تيك هذا الله لا تدر كل بصار وهو يدر كل بصار وهو اللطيف الخبير أي إدراك إسروا إذا أنتم مباتا إسرون الله سبحانه وتعالى أنا الدنيا دي بك إسرمك قال ولدنا هل أسعر موسو من يمن يجمع كي مسجس قال خائنا ونكسر سبوت
والحمد لله